Baba Daudu, ina motar da aka baka ka kama yaya dan kwambo? Ai batan dabo. Dama mota tana bata ne? Komai kankanta ta. Habar Allah. ƙarya yake yi. To yanzu idan yace sai ka biya shi fa. To za mu haɗa shi da hukuma. Ranka ne kowa shi. Ba zai yiwu ba. To amma Kai! Yanzu kenan ba mota ba kuɗi. An ga dai da kaddara ta kasance da mu. Mu ba za mu taɓa yadda ke! Yaya dan kwambo, waya maka haka? Ka ga jakin. Oke, kai ne? Yan rainin hankali. Prince, za ka iya sassara mana shi? Ras alal. Yawwa, sassara mana shi. Madu. Kai, me haka? Me zazzabi da mai shan magani daban? Mazukar ya ce kai ka sayar da mota. ƙarya yake yi. Ka tabbata? Wallahi. Mazukar, to ya ce ba shi bane. Ba sai mun ga zahiri ba. To wai koko Jamila na kudu ce. Wani kalan hauka ne wannan? Yaya Zaidu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki. Ka san kalmar da ta rika fita daga bakin kinka. Ayo.